Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da tashar mu ta D3 Online TV a manhajar YouTube. Ku dai ku kasance da mu a shafukan mu na Facebook da kuma YouTube. Mun shawarwari ko neman ƙarin bayani za ku iya tuntuban mu a wannan lambobi kamar haka. Domin bibiyar yanda waɗannan shirye-shirye za su dinga zuwa gare ku kuma kai tsaye ta D3 Hausa TV @gmail.com. Ku kasance da mu. Mun gode.